ni ban ɗauki kwankwasiya da gaba ba. Aiki ne mun yi muku, ba ku biya mu ba, kuma na haƙura na ce wani layin zambi. Zan iya kirga kuɗin da oga ya taɓa bani, in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahdi zai bayyana, mun je an bani 250 ne ko 300, da ni da mutane na muka yi sharin na rabe musu makudin. So bayan wannan oga duk sanda zan je gurin shi, hira ce kawai za mu je mu yi, mu tashi mu tafi. Kano Hausa 24, alfaharin al'umma. Har na fita daga kwankwasiya ba uban da ya taɓa ban naira miliyan 1. Na riga na bata ai ba na tsarin, saboda ba zan yi tsarin da zai zamanto ba zan amfana ba. Allah mahaliccinmu da ya halicce mu cewa idan kai mun sallah zan baka lada, in ka mutu in saka aljanna kana da imani. To babu yanda za in zo ina wahala wani zubin in nemo wani kuɗi a wani garin in kawo in zuba a tafiyar da ni ba ni da kila wakala ne ban sani ba ko zan samu ko ba zan samu ba. Kuma sannan mu zo mu kawo harka, ni na je na nemo deal a Niger State, na nemo deal na kwangila aka bani da wani uban gida da ya wuce kwankwaso. Na zo na samu dan shi muka yi shawara Mubarak cewa ga abin da na samu amma waje ne aka bayar, fili ne katu. Akwai wani kwamishina na commerce ne na Niger suna da fili a Silaja, sai ya ce min yana so a zo a yi developing gurin saboda sun ga muna harkar kasa gine-gine da zane-zane. Saboda haka da Allah inda wanda na sani wanda za su zo su developing gurin, a yi gurin nishadi wanda zai zamanto mutane suna zuwa suna nishadi a gurin, saboda yan Silaja duk wuce yan sai dai su tafi Abuja su huta. So kaga ba su da wajen nishadi, sai na ce to ni ba zan ma magana yana wani kwamishina ne na commerce and industry na Zamfara state presently yanzu. Abokina ne tun kan ya zama kwamishina, lokacin ma bai zama kwamishinan ba. So muna harkar gine-gine da shi, sana'ar sace nan gini da sai da gidaje da filaye. So mu ne masa magana ya ce ba ya da interest, wannan abun babban abu ne da sauransu. Na zo na samu Mubarak dan gidan Kwankwaso na masa magana akan mu je mu ga gurin, in ya so inda wata yanda za a yi mu shiga mu fita mu nemo waɗanda za su yi kwangilan nan mu ma mu dan samu shiyan. Muna zuwa da muka zo aka zo na kawo aikin, muka je muka ɗauki, ina da hotuna da bidiyo, muka je Silaja din muka ɗauki abubuwa na tura Mubarak din ya ce min zai samu oga su yi magana. Saboda haka duk abin da ake ciki kar dai in yi magana da wani, a gane kan wani ya sani, saboda za a iya mana hijacin. Sai na ce ai mutum ɗaya ma na gaya maganar. So da na gaya masa, na ce masa mutum ɗaya na gaya maganar, sai ce to ba damuwa. Sai na ce muna zuwa wajen kwamishina, na ce wa kwamishina wannan kusan zan ce dan uwana ne, saboda amana da ta ce tsakaninmu da shi mun zama kamar yan uwa. Saboda haka da Allah gashi nan za ma ku yi exchanging number, da abin da ya taso ku dinga communicating. Shi kuma na yi imani na ya amanna zai iya sanar da ni, saboda yanda ba wanda ya silar haɗa ni da Kwankwaso, duk Kwankwasiya shi ne Mubarak Kwankwaso. So kuma da na zo duk abin da zan yi ko magana ne Kwankwaso wani zubin zai yi da ni, suru yaron zai kira ni in zo mu zauna ni magana. So sai na ce masa to gashi. Muka zo, shi Mubarak ya zo suka je suka yi ta harkokinsu da mutumin, bai sa ni a ciki ba, ban ji wannan ba, sai labari ne yake zuwan min kawai ayi kwamishina yana ta min godiya irin yadda ya ga ana ta wannan din abin. Kenan za a iya cewa wannan ne yasa ka fita daga Kwankwasiya? Yawwa, ni dalili na saboda an bata min ne. Babu yanda za in shekara 10 ina tafiyar da ba a ɗaukan naira 10 a ban. Aƙida ce, mun yi portfolio local government a jihar Kano, duk wanda ya je zaben 2019 ya san cewa duk inda aka shiga kamfen a jihar Kano portfolio local government da ni aka yi ta. Karfe 6 na safe nake fitowa daga gidan iyayena in zo gidan Mila Road mu tafi kamfen din Kwankwaso, mu dawo a yi sallama da mu a ce da safi. Ban yi fushi ba, ban damu ba, na ci gaba da zuwa, ina zuwa. Aka zo tafiya Atiku ma ni na ce ba zan ma yi ba a lokacin, sai abin da oga ya ce ba damuwa zai haɗa mu da Atiku. Muka zo ranar da Atiku ya shigo Kano, aka zauna a Bristol. Atiku zai ga malamai, zai ga yan fim, zai ga yan kasuwar jihar Kano. Aka zauna, Atiku ya ce shi yanzu ba da wata magana da zai da kowa, duk abin da zai bayar wa Kwankwaso ne. Saboda haka duk wanda ya ce ya shiga tsarin Kwankwaso kawai. Su har aka yi kamfen din 2019 aka gama, bayan 250 da oga ya sa aka bani, ya ce wa wannan ya ce da suna wannan odilin shilici ya bani aje a fita zaben abba gida. Bayan wannan sai da na zo akan wannan zaben da muka yi a unguwa 3, sai da aka biyo ni da makami da waye za a min. Karfe 3 na dare muka fito da zaben mu na unguwa 3 muka kai shi gidan dan Hausa, mun ci zabe. Abin da ya bani 250 din nan da ita ne wa yan
ejen ɗinmu na ɗaya duk wanda ya zo wannan ina da bidiyoyi duk da na ɗauka in kana bin fejin Kwankwasiya duk zaka gani ina yi ina ɗauka ina saka. Kenan bayan wannan kuɗin baka taɓa amfana da Kwankwasiya ba? Ni daga wannan 200 ba wai ban taɓa amfana, wani zubin akwai sanda oga zan ji ina jin zan iya kirga kuɗin da oga ya taɓa bani in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahdi zai bayyana mun je an bani 250 ne ko 300 da ni da mutane na muka yi sharin na rabe musu makudin. So bayan wannan oga duk sanda zan je gurin shi hira ce kawai za mu je mu yi mu tashi mu tafi. To yanzu ina ka koma kenan? Ni yanzu duk wanda zai taimake ni shi zan yi. Saboda harkata da nake entertaining nake yi ko ba haka bane ba. Ni yanzu da kowa ne. Ba ni da wani matsayi wallahi ba zan ƙara bari a kada ni a siyasa ba. Duk wanda ya ci zan taya shi murna kuma zan bi shi mi harka. In har ya ja ni tafiyar sa zan bi shi. Har bici na aka yi wani rashin adalci da aka yi min a Kwankwasiya. Bayan mun samu matsala da su na bar tafiyar Kwankwasiya an ganni da AA Zaura. Magana ta zuwa tana dawowa ana cewa na ci amana na yi waye duk dai ne biris da su na ban wannan. Saboda kawai a barka za a gashin ta akwai abin da in ka fito ma wani ba zai yadda ba. To daya ma ka faɗe shi ma ba yi da wani aiki. Sai na je AA Zaure an neme ni tafiya ta arziki kuma ya min abin arziki wanda ba wanda tun da nace harkar siyasa ba wanda ya taba ɗaukan kuɗi sweat lokaci ɗaya bani kamar AA Zaura. Wai nawa AA Zauren ya baka ne? Naira miliyan 2. Na ji daɗin wannan abin. Aka zo biki na sai da ya turo su Sani Lawan Kofar Mata suka zo biki na akai waye akai komai. Sannan muka zo na yi invitation ni ban ɗauki Kwankwasiya da gaba ba. Aiki ne mun yi muku ba ku biya mu ba kuma na haƙura na ce wani layin zambi. Na je na buga invitation na aure na sa hoton Madugu na tura mai ina gani ya bude a WhatsApp na gani na tuttura shi a social media amma babu dan Kwankwasiya mutum ɗaya da ya zo bikina saboda na bar tafiyar Kwankwasiya. Sun manta da duk abin da ne shekara kusan 10 ina bin su 8 tun ma kafin a sani ina shiga da fice ni ne nan na buɗe ƙungiyar Kwankwasiya Najeriya da wani hula da logo da hannu haka ya rike an ɗora mata hula ni na buɗe page ina ne shekara da shekaru ni na ce posting ni na ce duk abin da ake a gidan Kwankwasiya ni zan yada a duniya kowa ya gani inda aka yi zalunci ko aka zalunce mu ni ban yada farfaganda sai dai in su suka turo min a matsayin farfaganda amma in dai na san abu gaskiya ne shi nace sa a fejina fejin Allah ya masa albarka so da na zo na juya na koma AA Zaura kaga dole zan tafi da shafi na sai na tafi da abina suka ce ban kyauta musu ba dan me waye har police station a nan mun zo na nan unguwar Rimu a nan Kaduna aka zo aka yi kara ta Mubarak dan gidan Kwankwaso muka je gaban DPO ya ce suna ne kawai canza a page din su da ka ci gaba da aiki da abin. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryen mu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.